Allah yawa ya san babban kidan sarga da sauro ana shagaban ta zuru da su goro ana rera baituka na da na tsaro na ci gwal uban tabo ciki na yi haro yawa da dan sakaran har wanda ya turo kama da bambanci babba da yaro kamar makwarwa da su mauro ko kuma masara ita da su gero ko ka dauki shata da su ɓairo ka san ko ai da bambanci a walla ya so ya ci banza sai gashi kuma ya tashi ga banza bai kai ko ina ba yaro sai izza nasarar gawuna ya tumbushe gwaza ya lashe kuramari yawa banza ba ta samu ba ɗaya kura 30 bai kai ba ashe wuyansa bai isa yanka ba bai isa sankaran da zafi sosai ba kujera ta gona ai ba wasa ba kai ba a majalisa ta tarayya ce ba ba kuma ta karanci amomi ne ba ban sai ka ce ba za ka ji tsoro ba gashi an buga kuma baka kai ba sai ga auna sai ga auna yawa ga waziri da baitoci idan makere yaro da kawaici ni ne na gawuna mai hana barci a gwamnan Kano kaɗan nan gaba minci sabon na jiniyo ne ɗan gaba na fi uku aka zari ba jiniyo ba zai canci hali ba kai shi ya ce a yau haka baba shi ya ce in an zo a ci banza kai banza ba ta samu ba ya ku jama'ar Kano firamare ya kammala saura general zabe ko can general zabe na sirga wanda za mu zaba mu yi karto an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga da sauro na sirga wanda ya ci zabensa na farko an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na ce yaro ya so ci banza haya banza ba ta samu ba daga ta ga wanda ya tunzura da dan na isa sauro dibtin ganduje ya ci zabensa na farko an zo a ci banza ma dalla firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na hai farko to da farko Allahu zan kira shi yayi kowa an zo a ci banza wanda shi yayi mai rai jim kadan ya zama gawa banza ba ta samu ba gawa da fa mini baitukan su je kunnun kowa an zo a ci banza na miƙa sakoncin zaɓe ga kanawa da na ɗauko an zo a ci banza banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ka ƙara salati ga wani da fa wanda ka aiko yawa an zo a ci banza kuma zo na sannadinsa ne ni na yi karko banza ba ta samu ba to har hali har sahabihi sun faɗi sako an zo a ci wanda banza kai ka ce yan aljanna ne mai gi zai shiga na rako an zo a ci banza banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ashe sawo rakumi baya taushe da giwa an zo a ci banza kamar ni sha daban ne da na wawa banza ba ta samu ba kuma akwai bambanci biya na taushe da kuɓewa an zo a ci banza lissafin duna ne da yaransa na ɗaukuko yawa an zo a ci banza banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko takalmin wani ya bata ya basa da madauki an zo a ci banza majalisa bana ta bare sai dai ya ci kwaki banza ba ta samu ba layar mu da rago bana sun ko da awaki an zo a ci banza kan da mai kishi dan halali a gwamna ya dauko an zo a ci banza
samu ba. Firamare ya kammala ansar gaba sauro. Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na farko. To hakika shi dan halaka ba zai manta gida ba. An zo a ci banza, Wanda ya saba abun kwarai ba zai canja hali ba. banza ba ta samu ba. Kamar Nasir Gawuna da bai saba fushi ba. An zo a ci banza, Mai nasara shi halinsa a gidansu ya dauko. an zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Firamare ya kammala ansar gaba sauro. Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na Aya, farko. to sabon jidiyo ne ba zan yi faɗa ba. An zo a ci banza, Na biyu na bai saba fushi ba. Yawwa. banza ba ta samu Ya ce ba. na warware kullum su gane banza ba ta samu ba. An zo a ci banza, Ga Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na farko. an zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Firamare ya kammala ansar gaba sauro. Nasir Gawuna ya ci zaɓensa na farko. Asha! Yawwa. Ai, wa ya faɗa maka? Barna gabas kake, Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasir Gawuna ya ci. wa ya faɗa maka? Bar na gabar take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna Nace ya in ci. kai wa ya faɗa maka. Wai bar na gabar take. Gashi mun da tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasir Gawuna ya ci. Wa ya faɗa maka? Ma dalla. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna A ya ci. cikin baitocin da zai yi yau da akwai tambaya. Wai da magi da gishiri waye yake gyara nuna. Bayan maganar daudawa bakar da kuce in sa'a. Balle na mashi da ke saka ko ba dandano a ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya ci. Idan ga mota a gari ta yazan tafiya kasa. Kana kowa aka bashi yake karba shi zai rasa. Ai na ma dai an jima mu je ko kusun bisa. Sola da 'yan takararsa karadi zai hana su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya ci. Kowa ya ga damisa tana da alamar faɗa. A yi mini yar dariya ya fi a yi min shuda. Ku dai galibiri mu da banza a samar gada. Domin shiga wanda jannar ne ya rage kawai ya ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna Ta ya ci. zafin nema ba za ya kawo samu kam a nan gaba la'ima da kayan gwari za su yi ragam. Ta sai dai su ji gobe mun ci zabe kawai kwatsam sai mun toshe mai yaudara ko ɗaya ba mu san su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya ci. Ita mai jawara tana da kyau sai yaudara. A to kuma sannan gashi jayira ba ta fitin kira. Misali kan zula ne nake ba ku ko an kara. Domin ko dan farfaganda ne ku shaida mazambaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya To ci. kai ne yaro a ya turo ka ja fada. Kuma ka san ba ka iyawa hakan ka tara da gashi an kashe ka tun jiya har kashin gida. Rashin tarbiyyar ka zai hana a komen banka karaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya To ci. sauko da bukuku a gaban za ta makaranta. Kai da yaro bana kai wa kanka sai in ka koma jira. Kai mugun lissafi da shawaran wasu 'yan da fara. Aiko sun kai ka sun baro su hana ko ina ka ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir Gawuna ya ci. Kun san nono yana alga mai kogo ne. To wuta ko kun san da ai makera magiran da ne. Wasu na ce
bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Ai ce. masu dafan kashi suna fama da jira, da ka ga mahauci ruwa sai dai wata kadara. To karshen kirga ku kaga baya wuce gidan tara, a faɗi magana nan da can ko wannan ai sai magulmaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna Da ya ce. madubi ne za ka san kaman nan kai aiki, kuma tsuntsu baya da kwaliti in babu buge. Kowa ya kira ruwa a ƙarshe shi zai jike. Yaro ka jawa kanka da can ka tsaya kila ka ci. Wa ya faɗa maka? Hai bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Ashe ce. sauro ya yi kanta karya ba sa wurin dangana surga wanda ya ga ƙarshen ɗan kulu. A sunaye na fahimci ai hawa ce kulu. Fagen magana ba a badda mu in za mu yi borci. Wa ya faɗa maka? Asha. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Garin banza yana a lungu gefen gini, domin ko a farau-farau yakan kare na sani. Maganin mai mantuwa a kullum ka yi mai tuni, idan dai ka yi haƙuri ko taron ai za ka kai gaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Idan dai da haƙuri yake samun ɗaukaka, to ai ko na sun riga wuna dole ya haɓaka. Domin ko a Kano ba kamar sa ku duba duka, shi yasa shi komai yake bukata nan take za ya ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Rabo na asara ya sanya yaro ya yi jayayya, wadai ya saka ya yi ciki fiye wanda cire kaya. Na yi mamakin takararsa har sai da na yi tambaya, da gawuna za ya kara ima abinda yana mahaukaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Ko ce. dan kamshi a so turare Haji Nasiru, kyan halin gawuna ne yake wa makiya makan. Ga amana ga haƙuri nagarta kuma zahiru ko gwamna ganduje ya faɗi gawuna ne madambaci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya ce. Galiban sai na ibi kujerar gwamnar Kano, a zaben mu na gobe walla sai mun cinye Kano. Yan kayan gwada har da yan PDP Kano, sai mun musu zirgidir ko kasu a gefen su ba su ci. Wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasiru Gawuna ya Sai ce. halin gaida yan gidanmu na halaliya, da farko ga unguwar gini nan dai yaya. Yanzu na matasan gwamna ai ka sha tambaya, unguwar gini bajin sa tilas na yi kafiya. Zan zo mu haɗu da kai ka sami ni katin waya, idan ko jini yau ya ce na bi ka na mama a giya. Uba ɗan Zainab yana ina ne ko ba ya ji, uba ɗan Zainab ya san da ni ba ya jan aji. Mansur gawun na gaisuwa ta tabbata, amma kullum in na zo kana mini layar bata. Ga Musa ya walla hamdala sai baitin nake, shi jagoran mu ne Musa alhairi yake. Alkina na Abdullahi suna ne na rike, sai na zo har falon kadan in ga ya kake.
kiɗi ga Abubakari Musa dike kai SSA kake a fannin midiya na gawuna kullum ka dake ina mance da addini sai ina rera maka baitin ka yana zuwa da karfi sai na maka game cirbi da ni da ke amana ce na sani zulfawu ki ce wa anti zahra ina tuni ga yar gaske Khadija baitikanki da sauti sama yar gaske amana ta ga wani bariyar zuma to sakon na jiniyo ne yace na yi baitika na biyu na murabbu ya saka maka